da wasi zaki ko da sun sako da sinki jarumin maza ne namiji baban mu mai tarin aiki al'umma suna sun yi nuwa don tare zufa sunan ka Alhaji Inuwa kama na rumfa inda iza na inuwa sai an sa gufa kai ne gufar kai ne inuwar Alhaji baban hojan gurzo sama sun buga da kai sun barka tafiyar ga kai musu nisa Alhaji Inuwa baban ho mai tallafi gurin al'umma abban Khadija kai musu rata jarumi farin tauraro kai kaɗai kake fasa taro kai kaɗai ake sauraro na kunkuso baka da tsoro kai ya kamar dubu na kwararo baban ho kai kaɗai ne kwaro su fasita ne ko a taro idan mikin kani zan zaro jamuje mu bi ka jamuje mu bi ka da daro sun buga da kai sun barka tafiyar ka kai musu nisa Alhaji Inuwa baban ho mai tallafi wurin al'umma abban Khadija kai musu rata Allahu zan kira tun farko sarkin da ya dire yayi rana Allah ka kare ninka salati ga shugaban mu daga Amina daga Amina yan bayan yanzu zan shiga wake sautin gwarzon maza zan doko ganga zan doko babban hoda ake sauraro da ake sauraro wannan da ya zama baza taro su ba su taka zam tauraro shi za ya baka baya gauro shi baya gauro kyauta yamma ka gobe ya karo shi gobe ya karo na shaida na gani da idona sun buga da kai sun barka tafiyar ka kai musu nisa Alhaji Inuwa baban ho mai tallafi wurin al'umma abban Khadija kai musu rata mahasada ido sun ziro ya wuce kuku da taro baban wa jarumi na ka rike dukkan amana na kasan ka bashi da kuna kunkusiya dole amana na kunkuso dole na nuna ina gwanin wani ga gwani na ko da an zo kai zan nuna musu bahu yam boy ne musu bahu yam boy baban wani ina gaishe ka sun buga da kai sun barka tafiyar ka kai musu nisa Alhaji Inuwa baban ho mai tallafi wurin al'umma abban Khadija kai musu rata baban ho kai ka zama na dirka abin da kai Allah fayyaninka baba ilafu ya kara daukaka kowa girba abin da ya shuka gamji ne kai shanye sassaka turmi kai ka zama shadaka fata ka zama jure babbaka kai gaba ka wuce aifar maka yan bayas na maka baitika suna ku kai ba su cin maka kai ka zam sarki na masuka buga da kai sun barka tafiyar ka kai musu nisa Alhaji Inuwa baban ho mai tallafi wurin al'umma abban Khadija kai musu rata daurin mutum kamar shan faro ka daure ka wane yaro in ka yi kabari ka yi jauro iya gaba ku je ku ya koro me keke da tantan zai karo lalle kwada ya zama ero sauwa ake ba goro makiyan ka su zambaro in ka wuce gaba ba tsoro abban Khadija ne jarumi na sun buga da kai sun barka tafiyar ka kai musu nisa Alhaji Inuwa baban ho mai tallafi wurin al'umma abban Khadija kai musu rata na ji yan uba sana cewa ba ka iya ba na ga yan adawa na ka a tare sun shige hukuba ji ka suke baba na kansu zai koma sun zai da kai sun kasa baya suka koma tafiya da kai baba na sai dan amana ko cikin duhu baba na kai za
Alhaji Inuwa Babango mai tallafi gurin al'umma, abban Khadija kai masu rata.